zo mu taimaki kan mu mu taimaki ƴaƴan mu. Saboda wayanda muka tara ƴaƴan yanzu kenan. Mu ne so su yi ƙarfi. Saboda ka sami ƴar tazara kenan. Ina dan abin da zan dan taimaki jikina da dan abin da zan taimaki ƴaƴana. Been having regular dialogue with the leaders of the communities, and we got the leaders to accept it, and of course the leaders got the message across to the community members, and they started coming. Eto shawaran da zan ba mutane shine wanda ya ga wannan abun ya zo yayi daidai da tsarin sa ni ina ba shawara sai ci gaba da yi saboda mun samu ya sa muke da kallon suke gode.